Shiga mu je ki shirya. Na je na ga wata kanwar abokina tamu. Za mu je ganki in kin mai sai mu yi kakara da shi. Shiga mu je. Wani irin kakara kuma yaya? Ni ba wayan hannu ba? Kai, kin san yau kin kyau? Amma fa ki san me? Wai yanzu ma sai Simoni da Dadi sun dawo daga Saudiya kafin za a yi magana auren? To ya rami, dai fatan mu ko Allah ya dawo mana da su lafiya. To Allah ya dawo mana da su lafiya. Ai baby na kosa ne wallahi. Kai. Wallahi babe, ai ni na ma fika kosawa. Dan yanzu haka akwai wasu kayan auren da mummy za ta siyo mu. List din yana jakanta wallahi za ta kawo min da shi. Ka fa haɗe din na bi na kosa. Ke, shiga mu je ki shirya. Na je na ga wata kanwar abokina tamu. Za mu je ganki in kin mai sai mu yi kakara da shi. Shiga mu je. Wani irin kakara kuma yaya? Ni ba wayan hannu ba? Dalla can shiga dalla. Yadda sauki ya zo haka za a bi shi. Shiga mu je, sauki ya zo zan je in duba in ga in yarinya ta mun a kakare ki ce wani. Shiga mana. Au, kai, kana da kanwa ne? Nosa. Wallahi mamanmu ni kaɗai ta haifa. A dai duba da Allah. Sorry guy, try another house. Maryam. Maryam.